yau ranar Hausa ta duniya dole sai na ci assignment din don an mun alƙawarin tikitin dan takarar kamsula a ƙauyen mu dole mu na ci assignment din nan. Ƙarshen alewa ka shanye ta duk nisan jifa zai je inda ka aika shi komai bakin cikin tanda komai bakin cikin tanda za a wanke ta duk nisan dare za ka yi barcinka mai haƙuri yakan dafa abin da Allah ya ba shi